Ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun dora a YouTube channel ɗin mai suna GMB Minister TV. Mun gode. GMB on the beat. Dogari yaran shayiran Batula Zahra'u. Dogari yaran shayiran Batula Zahra'u. Dogari yaran shayiran Batula Zahra'u. Rabbi Allah sarki da kai nake san mun fara. Kai ta kar salati gurin Habibun nan Nura. Sada alai da sahabishin gidan Fatima binta. Sawali yayi Allah a sadikan yan shara'u. Sada Tijjani da jiyali ya Allah. Sada Shabrahma dan gidan ma'aiki musu bahu. Sada